Ya akwai wanda ya san inda yake ya gaggawar sanar da mu. Kai, jera mana idan kuma kuka bari na gano inda yake, to ku kun san hukunci na. Hukunci na ba irin hukunci bane wanda yake maimaita kansa. Allah ne ya tsare ka, ka kyale magana. Idan ya jiro kowa zai yi ihu, idan ya daga hannu kowa zai yi shiru, zai yi magana. Mumsi,